ko ba mu samu na kubara ba. Faram pam la la la. Komai da ka sani lokaci idan lokacin abu ne shi ke Allah ka gaisu mun da ita Allah ya danna mu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Baka da ya ga Madugu ya gida. Alhamdulillah. Kaga dai biki dai an sha taro. Wato naga mutane sun ma yawa ne cewa nake magana nake amma naga ina ango kan sai ya dau zafi. Ai naga gurin bikin nan ko ba gano to zaka dan yi selfie haka a karkace har da ni a ciki ai. Ai biki alhamdulillah naga jama'a ta an tar an. Wato kana bayana ne ashe. Ga ni ga kama ai. Magana nake amma kanka ya kulle. Zan gani a kyamara. Zaka ni ma a ciki ai. Albarin zaman lafiya. Madugu kenan. Da Allah Madugu a ringa girma. Ai an daga bikin. No.